babanka ne. Ha, ubanka ubanka ne. Ko yana da kuɗi, ubanka ne. Ko ba shi da kuɗi, ubanka ne. Indai har shi ne ya tsukuna ya haife ka to babu shi. Dama kawo. Dama kawo. Ka fito mata humara ha. Wai kai ne yana ne? Na fara gajiya wallahi. Ni ba gaskiya wallahi ni wallahi ni tana ran kama. Wai a da ce kullum mun ga tafiya bala. Eh to dai tana ke ci da gidan. Ko baka sani bane. Ya ni na gaji wallahi. Kai kare na jana da sauri mana. Ya hakuri. Yau kudi nake so mu samu. Ya hakuri. Kuma na san ka da fada. Kar mu je ka ringa fada da mutanen nan. Kuma kowa ya ba ka kudi. Kar ka bai canji. Ka ji ko? Kar ka bai canji. Ta. Din yau yan cacan nan gaba ki dai nake so na cinye su. Nai. Kena cacan ba ka dena cacan. Wayai. Wayayui. On the mix. Arrangemento. Ça a commencé, ça a déjà commencé. Voilà ça, oh, voilà ça. Ça a déjà commencé, ça a déjà commencé. Nyang, voilà, tu appelles ça comment? Fou, fou. Nyang, tu appelles ça comment? Fou, fou. Non, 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 non. Yawa, wai kai yanzu muna wani gari ne wai. Inda muna mun shiga cikin ikara. Wace unguwa ikara? Ayin ba. Ayin ba. Eh. To shikenan. Wani gari nan masu a. Naje ka tsaya ne. Naje ka tsaya. Na? Naje ka tsaya. A wani rami ne na kauce ma. Oh shi shikenan mun. Rami ne na kauce mai. Okay, to mu je. Wai duka kuɗin nan yanzu nawa a samu ne? Yanzu? Eh. Ai 150 ne. 150. Eh. To dan uwarka kuma 500 din da hatsin tafa. Eh? 500 din da hatsin tafa. To ka gani ne? A ban gani ba mu je.